Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan waƙoƙin. Na baki kin bani, na baki kin bani soyayya. Ke nake so ke narke a lamurana, farin ciki na in na gano ki ne nufina. Ga zuci na buɗe ki shige ciki ki zauna, ki dinga min da kalaman so farin ciki na. A yau da gobe na Allah ne idan da gauna, barai na masoyi ko na ina ku ji tamburana. Da za ki duba soyayyar da nake a raina, ki matsa ki kalle ni ki min da soyayya. Nake nuni ki zama alƙarya, kuma kyauta zamaniya kina da alƙwaya. Ki bani soyayya kyawun ki shi ya zamtari. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan waƙoƙin. Sauti daga Giyawa TV. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan waƙoƙin. Na samu soyayyar ki a rayaina na cike buri, gida da waje ni ke na rike kin zama min jari. Burin uwa ta rike ɗanta abin ya fi alkhairi, in ga kina cika buri ba na son tuwon gari. Na tara soyayya a garin kin zama annori, na siya zana siya riba da ke so cikin jari. Daɗi na soyayyar ki ya sabon gane komari, ki taho da soyayya zan baki mamaki. Mai kyau da tarbiyya ke zan yi wa miki, mata a tarayya ke zan saka ɗaki, ke zan yi wa aiki a cikin sikin cire tuta. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan waƙoƙin. Daga soyayya washe gari mun hau doki, aure za a yi ayyari. Ki rike mamaki doki akwai wata rana za ta iso mai alkhairi. Ranar inda ya fashe ke ce mai laifi tabbas karki bari a yi man ɗori. Ranar aure namu za ki ga taron al'umma, karki bari su gano tsari. Ki kara madobi sabo da ki bari dasa jama'a su gano ki da annori. Ni kuma na sadin faki taho da turare fesa min na fito ga alkhairi. Idan da faɗa ke ce sai ki faɗa ni mari ne, karki tsaya daga baya ke ce amarya ne an gora. Ku yi subscribe a Giyawa TV domin samun ire-iren waɗannan waƙoƙin.